ga abas ai zango ya zo da wakar manya. Hausawa traders kogi state su suka yi naɗin youth leader na kogi state. Ku ba ni kiɗa tamburan na youth leader ne. Hamisu Isa mai gaskiya. Yau an yi naɗin kunga ainihin Allah ne. Wakan na youth leader ne. A kogi state an ba mu mai kishi ne. Hamisu Isa mai gaskiya. Matasa ku fito mu je naɗin jigo ne. Wakan na youth leader ne. Alhaji Hamisu Isa yanzu youth leader ne. Hamisu Isa mai gaskiya. Dan yana son jama'a gwanin mu mai kishi ne. Wakan na youth leader ne. Ga taimako na matasa kun ga ya dace ne. Hamisu Isa mai gaskiya. Alhaji Hamisu Isa mai shirin aiki ne. Wakan na youth leader ne. Shi ya sama aka bashi shugaba na matasa. Kun ga to akwai magana sabuwa. Wakan na youth leader ne. Zan faɗi ku zo don ku yi karuwa. Wakan na youth leader ne. Namu yanzu ya zamto kainuwa. Wakan na youth leader ne. Rabbana ya fiddo shi cikin ruwa. Wakan na youth leader ne. Asilan shi mun samu karuwa. Wakan na youth leader ne. Asali na hula ne ko kuwa. Wakan na youth leader ne. Damuna yake kawo shamuwa. Wakan na youth leader ne. Dan hajiya ya zama na garkuwa. Wakan na youth leader ne. Bai barin matasan mu da damuwa. Wakan na youth leader ne. Hausawa traders kogi state sun naɗa shi yun leda muna ta yashi murna. Dan hajiya kuke da capacity. Dan hajiya. Tafiyar ka ne ke da reality. Dan hajiya. A kogi state kai ke da majority. Dan hajiya. An baka youth leader mai quality. Dan hajiya. Shugaban matasa mai charity. Dan hajiya. Baka biye wa duk wani liability. Dan hajiya. Youth leader ka kawo mana unity. Dan hajiya. Shi yasa kake kara immunity. Dan hajiya. Hausa traders ku ne entity. Dan hajiya. Ga dan hajiya kuma masu capacity. Dan hajiya. Hamisu Isa turmi shadaka. Dan hajiya. Ragaya ku ne sirrin daka. Dan hajiya. Mai gidan mu gamji sha sassaka. Dan hajiya. Sara suke kana shanyewa duka. Dan hajiya. Suna hassada kai kana da ɗaukaka. Dan hajiya. Fata muke yi ma Allah ya rika. Kai ta ci gaba muna yi maka baituka. Dan hajiya. Ku ji tamburan mayaki namijin maza. Youth leader. Kayan amala jaki ai ya gaza. Youth leader. Kauce magari ya kurna ke girgiza. Youth leader. Youth leader namu aika wuce bangaza. Youth leader. Kowa ya ja da kai dole ya girgiza. Ga tambarin ka youth leader mai maza da mata. Rimi a dangare ka zama jarumi. In dai muna da kai ba ma da zulumi. Dan ka zama uba ka zama malami. An baka youth leader yau ka zama mukarrami. Dan ka zama gwani kan uwar gami. Kai ke da yan gari bakin mana ka ne. Kai fada da aljani ba riba. Hamisu Isa. Ban magani ba balle in raba. Hamisu Isa. Waye ya ce da kaiwa kaiwa. Hamisu Isa. Neman ce da shi ba shi ba. Hamisu Isa. Ko da cikin maza ko mata. Hamisu Isa. Tilas in mai da shi kan turba. Hamisu Isa. Kuma in sanar da shi wane ne dan hajiya. Dan hajiya youth leader. Shi ɗin mai gaskiya ne. Dan hajiya youth leader. Mai riko da amana ne. Dan hajiya youth leader. Mai ƙaunar al'umma ne. Dan hajiya youth leader. Bai cin haƙƙin mutane. Dan hajiya youth leader. Ya iya mulkin mutane. Dan hajiya youth leader. Mai ilimin boko ne. Dan hajiya youth leader. Mai ilimin addini ne. Dan hajiya youth leader. Shi ɗin sarkin ado ne. Dan hajiya youth leader. Babban ɗan kasuwa ne. Dan hajiya youth leader. Sannan kuma mai kyauta ne. Dan hajiya youth leader. Hamisu Isa gwanin mu Allahu yake rikama. Hamisu Isa sarkin aiki. A gaida youth leader. Fili kure gudun mai doki. A gaida youth leader. Hamisu Isa ne gamzaki. A gaida youth leader. Ai kun sake marayar zaki. A gaida youth leader. Ya girma ya fi ƙarfin doki. A gaida youth leader. Alkyabba tana wurin mai mulki. A gaida youth leader. Soja na a filin yaƙi. A gaida youth leader.
sarkin dawa ne zaki a gaida youth kai leader, ashe kyau na gona taki a gaida youth so leader, kuma fulani ke yin shadi kai ashe kaska tana da haushin kifi ko an ƙi a wasa wukar akwai ɗan kaifi ruwan sanyi kai kake kashe mai zafi ɗan hajiya tafiyar ka tayo ƙarfi kogi sitin ka yake kira youth leader garkuwan mu hamisu isa ba za ka kau ba inda rabbana, kai maki ba za ya kai ba inda rabbana, ko sun so ba sa iya ba inda rabbana, duk zunuban mu za mu tuba inda rabbana, ɗan hajiya ba za ka kau ba inda rabbana, hamisu isa ƙara ƙarfi inda rabbana, youth leader mu duka kafi inda rabbana, mai sama ne ya san ka sufi inda rabbana, youth leader mu mai matasa ne ga maza da mata duka nashi ne gaba dai ga youth leader masu ajanda shi aka tsaida haja mai kyau ai dole ne ya saida ni ba na ɗaukar guna idan ga gwanda shanun huda hancin su a huda kai aikin ko ka iya ai sai ka sawa yaro bai raina mai gida ya ci riba hamisu isa dogaro na ya Allah duka bukatun shi na ga sarki Allah kyawawan halayyarsa ne aka duba amin san ka da gaskiya youth leader na kwarai, mai halin gaskiya youth leader na kwarai, san baka turjiya youth leader na kwarai, kuma baka murdiya youth leader na kwarai, kuma baka da wariya youth leader na kwarai, sannan baka da kyaliya youth leader na kwarai, sannan baka da fariya youth leader na kwarai, sannan baka danniya youth leader na kwarai, wannan ya sa ka zama youth leader gaba daya mai farar aniya ya iso mutum dan babban gida, hamisu isa dan hajiya mai kyawun hali kogi state youth leader mun dau mai gaskiya mai barra aniya ya fito, kai ku ce laya yan uwa hamisu isa dan hajiya mai kyawun hali, kogi state youth leader mun dau mai gaskiya, ni da sunan Allah nake fara al'amarina mai barra aniya ya fito, sarki Allah wanda yayi dare kuma yayi rana mutum dan babban gida, kaban iko zuljalali in shiga waƙena youth leader na kwarai, cikin hikimar ta kaza ka sa inda da suna hamisu isa mai gida, ka yarda in waƙe youth leader mai kyawawan hali mai barra aniya ya fito, kai ku ce laya yan uwa hamisu isa dan hajiya mai kyawun hali, kogi state youth leader mun dau mai gaskiya, salati Allah ka kare ga masoyina mai barra aniya ya fito, rasulullah dan amina hasken kirjina mutum dan babban gida, sa ahali har sahabi su ne a kirjina youth leader na kwarai, ya Allahu ka sa da dan hajiya ogana hamisu isa mai gida, hamisu isa dan hajiya ga dan babban gida mai barra aniya ya fito, kai ku ce laya yan uwa hamisu isa dan hajiya mai kyawun hali, kogi state youth leader mun dau mai gaskiya, amana sai masu shi suke kiyaye komai mai barra aniya ya fito, mun ɗauko mai kyan hali mu kyale mai gwarmai mutum dan babban gida, mu kyauta mai kyautata wa al'umma yayi mai youth leader na kwarai, wannan yansa al'umma muke ce masa jarumai hamisu isa mai gida, yana da halin kirkiya ba zan zo in faɗa mai ba barra aniya ya fito, kai ku ce laya yan uwa hamisu isa dan hajiya mai kyawun hali, kogi state youth leader mun dau mai gaskiya, kun san ba a karo da aljan aji daɗi mai barra aniya ya fito, kogi su ce da hausa wata redas mai kauɗi mutum dan babban gida, domin mun zaɓo youth leader za mu ji daɗi youth leader na kwarai, yanzu ne aka fara a kasuwar namu da kuɗi hamisu isa mai gida, arziki ya sauka dan an baiwa mai gaskiya mai barra aniya ya fito, kai ku ce laya yan uwa hamisu isa dan hajiya mai kyawun hali, kogi state youth leader mun dau mai gaskiya, yau ga jarumai an gare
gare shi banga da tsoro ba. Mai farar aniya ya fito. Ana bikin kura ba magano yan karnai ba. Mutum dan babban gida. Uban tafiya falke ne ba zan ja wannan ba. Youth leader na Na kwarai. sani kan munafiki ba za a ga su ma ba. Hamisu Isa mai gida. Magauta ku sani ba za ku yi masa komai ba. Mai farar aniya ya fito. Kai ku ce laya yan uwa. Hamisu Isa dan hajiya mai kyawun hali. Kogi state youth leader mun dau mai gaskiya. Mai farar aniya ya iso. Mutum dan babban gida. Hamisu Isa dan hajiya mai kyawun hali. Kogi state youth leader mun dau mai gaskiya. Hamisu Isa dan hajiya mai kyawun hali. Kogi state youth leader mun dau mai gaskiya. Kogi state youth leader mun dau mai gaskiya. Mun dau